Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya jagoranci kaddamar da shirin tallafi na Qatar Sanabil Project a jihar Kaduna. Shirin da zai kawo ci gaba mai yawan gaske tare da cikewa keken gibin inganta tattalin arziki a jihar. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani a lokacin kaddamarwar ya aza harsashin gini wanda talaka da masu ƙananan ƙarfi za su amfana a faɗin jihar. Ya ce birni ne na tattalin arziki wanda Qatar Sanabil Project za ta gina, wanda zai kunshi jerin gidaje da asibitoci da shaguna da guraben 'yan gudun hijira da fannin kiwo da filayen gonaki don samar da noman rani da damuna da makarantu. Baya ga haka tsari ne wanda za a narka miliyoyin dalolin kuɗaɗe wanda zai taimaka wajen samar da tallafin karatu ga marayu da masu ƙananan ƙarfi da ɗaruruwan famfunan samar da ruwan sha da na amfanin yau da kullum a faɗin ƙananan hukumomi guda 23 na faɗin jihar Kaduna. Haka kuma shirin zai raba kekunan ɗinkuna da mashinan walda da injinan barruwa saboda noman rani da sauran kayayyaki wanda mutane sama da 500,000 za su amfana a faɗin jihar Kaduna. Wannan ƙaddamarwar shine zai gasgata cewa gwamnatinmu ta yi tukin tsaye wajen samar da hanyoyin zuba hannun jari don ganin cewa tattalin arzikin jiharmu ya samar da sakamako mai kyau. Burinmu shine jihar Kaduna ta zama kan gaba wajen jan zaren tattalin arziki a faɗin arewa. Muna so mu samar da lagon kasuwanci da zai zabar da 'yan siyasar yankin arewa. Allah ya albarkace mu da albarkatun ƙasa da na al'umma. Gwamnatin jihar Kaduna za ta bai wa Qatar Charity dukkan cikakken goyon baya don ganin sun samar da dukkan aikace-aikacensu. Ina kira ga masu zuba hannun jari da abokan hulɗar gwamnati su yi amfani da wannan damar. Ina ƙara miƙa godiya ga jakadan Qatar a Najeriya Dr. Aliyu bin Ganim Alhijri da ofishin jakadancin Qatar bisa wannan alkhairin da suka kawo mana na tausayawa. Zan fara da yi wa Allah godiya. Zan kuma yi godiya ga gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani don bayar da cikakken gudunmuwar ganin cewa wannan shirin ya inganta. Sama da ƙasashe 150 a faɗin duniya, Qatar Charity tana bayar da tallafin karatu da kiwon lafiya. Qatar ƙasa ce wacce take a gaba-gaba wajen baiwa yara masu tasowa karatu mai inganci. A jihar Sokoto mun gina jerin gidaje akalla guda 150 kuma mafi girma a yammacin Afirka. A jihar Jigawa mun samar da makaranta mai girman gaske don baiwa mata da matasa damar karatu kuma na yin hakan ne a faɗin ƙananan hukumomi. Kuma ba da daɗewa ba, Qatar Charity ta fara gina jerin gidaje a babban birnin tarayya Abuja a Adayivin Village. Har ila yanzu kuma ga ma a jihar Kaduna. Cikin ikon Allah za mu fara ayyukanmu kuma za mu kammala a wannan shekarar. Gwamnan jihar Kaduna ya ce wannan tsari ne mai kyau wanda al'umman jihar Kaduna za su amfana, kuma yana ɗaya daga cikin shirye-shiryensu na ganin tattalin arziki ya inganta, tare da inganta rayuwar al'umma musamman talaka da masu ƙaramin ƙarfi. Daga jihar Kaduna, Shaibu Abdullahi, Dimokuraɗiyya TV.